muna magana ne akan rayuwa, yanda zaka ci gaba a rayuwa da yanda ake cin nasara a rayuwa. Don haka kai mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa domin yin hakan shi zai sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a rayuwa da kuma yadda za ku cika duk wani buri naku da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Da haka nake cewa ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa a wannan tashar. Idan kuma wannan bidiyon ya burge ka, ina mai roƙonka da ka danna min like domin zai ƙayatar da kai sosai. Kullum ana kwana ana tashi da kai. A koda yaushe sabbin abubuwa da ke fitowa. A koda yaushe ana samar da sabon technology. A koda yaushe sabbin abun mamaki kaɗai ke fitowa. Duk wannan abubuwa ba wai da sama ne suke fitowa ba. A'a, mutane ne ke samar da su. Kuma mutane kamar mu, dami ba mu ba. Ina da yaƙini akwai masu irin wannan fasaha. Amma abu guda ya hana mana cimma wannan buri namu, shine tsoro. Tsoro abu ne wanda bai kamata muna yin shi ba. Me kake jira yanzu ba za ka fara aiki ba? Me kake jira yanzu ba za ka fara tunanin me za ka kirkira ba? Ba kawai mutanen garinku ba, ba kawai mutanen ƙauyenku ba, haka zalika ba kawai mutanen Afirka ba, har ma da mutanen duniya za su yi aiki da irin wannan fasahar ka. Me kake jira yanzu ba za ka fara aiki ba? A yanzu ba kowa ke da irin fasahar ka ba, ba kowa ke da irin tunanin ka ba, haka zalika ba kowa ke da irin hankalin ka ba. Kai kaɗai ne cikin rayuwarka, na san za ka iya. Na ce a nan Nijar ne aka samu wani bawan Allah mai suna Abdul Mumun mai ƙirƙiren panel solar. Kowane da irin fasaharsa, na san za ku iya, kar ku gaza, ku yi tunani, ku yi tunani, ku yi tunani.